Farko dai muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu daman halartar wannan zaman. Kuma muna gode muku kwarai da gaske da kuka bar abubuwan da kuke yi don ku halari wannan taron. Wannan taron yana da muhimmanci kwarai da gaske. Domin me da farko za a yi zaɓe ran Asabar. Wannan zaɓen da za a yi ran Asabar shi zai nuna mana ko jama'an ƙasar nan sun amince da wannan gwamnati ko kuma ba su amince ba. Kun amince? To, wannan zaɓe da za a yi ran Asabar yana da muhimmanci kwarai da gaske. Domin alƙiblan da Abuja ta ɗauka nan ne sauran ƙasan za su ɗauka. Don haka a madadin shugabannin jam'iyyar ADC da muka zo nan wurin muna roƙonku ku fito. Mun san ana azumi, ai yanzu ma ana azumi muka fito muka zo nan. Ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi ADC, sannan kuma ku kare ƙuri'an, ku tabbatar da ƙuri'an da kuka jefa ita aka kirga kuma ita aka saka kan takarda. Kar ku bar wurin sai kun yi waɗannan abubuwan. Yanayin ƙasanmu waɗanda suka yi jawabi a baya sun bayyana akwai rashin zaman lafiya, akwai talauci, akwai rashin aiki musamman wajen matasanmu da sauransu. Tun da gwamnatin APC ta shiga har yanzu muna cikin bala'i ne na rayuwa. Don haka tilas mu tashi mu tabbatar da mun kwato kanmu daga wannan bala'in. Don haka a madadin shugabannin jam'iyyar ADC da muka zo nan wurin muna roƙonku ku fito. Mun san ana azumi, ai yanzu ma ana azumi muka fito muka zo nan. Ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi ADC, sannan kuma ku kare ƙuri'an, ku tabbatar da ƙuri'an da kuka jefa ita aka kirga kuma ita aka saka kan takarda. Kar ku bar wurin sai kun yi waɗannan abubuwan. Yanayin ƙasanmu waɗanda suka yi jawabi a baya sun bayyana akwai rashin zaman lafiya, akwai talauci, akwai rashin aiki musamman wajen matasanmu da sauransu. Tun da gwamnatin APC ta shiga har yanzu muna cikin bala'i ne na rayuwa. Don haka tilas mu tashi mu tabbatar da mun kwato kanmu daga wannan bala'in.